Jama'i sunna me Aliyu B Bello na yegi labari kuce me Lavu TV station na cikin lafiya gyona ige la labari ya lokacin no etien no edu na zan lo kin ya ejina ige sun taidi danka etu lafiya gyona ke no cin nya nyina to ena jun nya ngici lati to kata na ju gba nga ye la labari be etubo amma la gaga kama kede no ga da nya government ku bi tun afito amaga won ci ku be won tun gwa ya nga lugwa zando ci luje gba lugu lugwa ya awata ma ku be government to raga ma yake kege ndo government ga la be fito na alugwa ju kokari zenu ga nyena lu lugwa la lu fe boten gbo ya ebi de chi ene ju nya enele Gana mega yi jitwen jabo nga sokola go sungwa jabo yo zutaide zutaide to wuli uzo na mabete ya na dai dai amma na gazaje daga ne na de na tedu na no la so kwani lia shubo mo nga jin ba na do jina agela la yi amma we tun ba ya yele pataki ya o giti na gbagba government kenu na ba na obeji na agwa ya guta unci bebe ba ta gu ba no zabe na gaskiya unci ba na boyi amma ya na ke gare waka ta yi gbin yanki shi pa ta le dia gina wu egi machina yimi ji machina ba fu yi pa ta ma ya nunu ane ma yin iye wa ta mako be gomenti unji ta mako ga gwa egi ja ji la to gba fu yi ma ebo ne ya gina ka dia to na ja na gba fu ya be da ya yin ji gomenti chegun ile bo anabe o ga gwa ya ji la to gba fu yi to ji more bani na yi de na ya bandan iye dali za kamak nu akata igbin nu ma ngi chi ku ade na ide kena gomina to etu te ma ko njuji te ma ko ebo chi wa na bi won madu chi won na te ma ko na ma wa ji na nga la gaga ba to je du le bi gaga bu bu ari bi ja bo su yun ga iwo ebo na madadi a ito gwa gaga gba ni ani Yesu ta idi chi ya de na ide kena itobo so kwa agun yi agun ba yi bona na ba ji ga de na ganza gidio aji tamaku to kullun shekara ina ganin ta kai shekara wajen kudan 7 kullun sayar sun ce mana abin kayan gona kuma sun ce mana gidaje to kullun saya dai mun roƙa gwamnati dan Allah da a taimake mu abinci da annan duka yau ba mu wannan da shi da gona da gidaje babu wannan wallahi na muke tsugunni inda ka gane mu babu inda muka zuwa sai dai nan muna nan a zaune cikin ruwa ya ce mana gidaje da gonaki muna neman roƙon Allah ga gwamnati taimaka mana da abinci da gidaje da kuma abin da muka abinci kuma masha Allah